'Yan uwa ku danna mana alamar subscribe domin kasancewa da channel namu, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum. Yau muna tafe da bayanin ko mu ce bidiyon yadda ake yin screen recording. Screen recording shine ka ɗauki bidiyon aikace-aikacen da kake yi a wayarka a wannan lokaci. Misali kana so ka nuna wani darasi ko menene, ko kana so ka nuna wani abu ne, to kana so ka ɗauki bidiyon ne ka tura wa wani. To abun da za ka fara yi shine idan wayarka tana da wannan damar yin abun, za ka iya yi direct. Idan wayarka ba ta da wannan damar kuma ba za ka iya yi ba, dole sai ka ɗauki application wanda yake yin wannan aikin. Wasu wayoyin suna da damar yin wannan aikin, wasu wayoyin ba su da wannan damar. Misali kamar Infinix Hot 4, Hot 5 duka suna da wannan damar ta ɗaukar bidiyo a lokacin da kake aikace-aikacen a wayarka. Wasu wayoyin kuma ba sa da wannan damar yin abun. Misali idan wayarka ba ta da wannan damar ɗaukar bidiyon, shine ka ɗauki application wanda yake yin wannan aiki. Da farko za ka je cikin Play Store ɗinka domin ka ɗauko wannan application ɗin. Sai mu je mu ɗauki wannan application ɗin. Daga farko za ka shiga a cikin Play Store ɗin wayarka. Idan ka zo ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka, sai ka je ka yi searching ɗin screen recorder. Gashi sai mu taɓa wannan. To gashi nan ya nuna muna abun da muke nema, screen recorder. Screen recorder suna da yawa kamar yadda na faɗa. To shine sai ka je ka ɗauki wanda ranka yake so. Misali kamar za mu ɗauki wannan wanda yake da blue ɗin, sai mu ɗauka. Abun da ya sa ya nuna mun uninstalling the update saboda ina da shi a cikin wayana. Idan ba na da shi a cikin wayana zai nuna mini installing, sai in installing ɗinsa. Idan na zo na yi installing ɗinsa zai nuna mana ababe kamar hakan nan. To zai nuna maka na farko shine za ka ɗauki recording ɗin, ko kuma setting da stopping ɗin yadda za ka yi stopping ɗin abun. Ina fatan an fahimta. To shine idan ka ɗauki wannan bidiyon sai ka je ka duba wajen gallery ɗinka, za ka same sa. Ina fatan an fahimta. Wassalamu alaikum. Ku ci gaba da kasancewa da wannan